Dalilin da ya sa za a yi juyin mulki a ƙasar ta China, ga dai munan ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu bayyana muku a cikin wannan channel tamu mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan wannan ya kasance farkon isowar ka a cikin wannan channel tamu mai albarka, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala wani alamar subscribing kamar haka, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyon namu da mun ɗora. Ga cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su wanda suke bayyana cewa su ne dalilin da ya sa za a yi juyin mulki a ƙasar ta China. Gashi nan ku saurara. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Da yau mu muke tambayan kanmu juyin mulki a ƙasar China. Menene China take bukata yanzu da za ta yi juyin mulki? 'Yan ƙasa ana zaluntar su ne, ko kuma idan da cikin magana an ce akwai ma wai hadda haɗin kan ƙasar Amurka da cewa mataimakin shugaban ƙasar China ya so ya yi juyin mulki a rahotannin da suka yi to wani kuɗi ne ko kuma menene za a ba babban soji kusan shugaban ƙasa a China ya juyin mulki, tun da inda kuɗi ne ba kuɗi yake bukata ba, to ku zo mu fashe abun. Ba zancen kuɗi ba ne, ba zancen ƙasa ba ne, abin ya huce haka. Abin ya huce a haka na cewa da farko dai dan mu shiga dalla-dalla. Wannan kaman in kun kalli wani siri da ake kiran shi Game of Thrones, wasan ɗaukan mulki, wasan ɗaukan kujerar mulki na kontrolin duniya gaba ɗayanta tsakanin ƙasar Amurka musamman da yanzu kuma ƙasar China da su ƙasar Rasha. Idan kun tuna, ba a jima ba lokacin da ƙasar Amurka ta je ta ɗauke shugaban ƙasar Venezuela Maduro, wannan wanda Trump da bakin shi ya hito ya ce control ne, ba zai taɓa yiwa ba su bar wata ƙasa mai arziki a kusansu ta rika mu'amala da ƙasashe irin su China da irin su Rasha. Ya ce kotan wannan Amurka Latinkin nasu ne, kuma dole su yi kontrolin shi. Duka wata ƙasa da take kusa dole ne ta yi mu'amala da su Amurkawa, ba da China ba da Rasha ba da wasu ƙasashe na nesa ba. Sai muka gani bayan shi kuma rikicin da ya farke tsakanin turawan Europe da President Trump na cewa yana so ya ɗauki Greenland, ƙasa a gefen Europe mai mahimmanci wanda take ƙasan kuma mulkin mallakan ƙasar Denmark, ƙasa wanda tana tsakanin Amurka da Europe. Trump ya ce yana bukata dole ya mallaka, ya ce ma zai kai musu yaƙi. Daga baya dai turawa suka sallama mushi, suka ba da kai, suka yarda da komi da komi don su bar mushi wani wuri a Greenland kinnan ya yi abin da ya ga dama da shi. A shi ma ce saboda akwai jiragen ruwan China da Rasha suna zirganiya a wurin, kenan dole ya zamanto su ne Amurkawa za su yi tsaro a wannan wurin. Sai muka gani gefen Iran, idan kuna tuna ƙasar Amurka da take ta barazanar za ta bugi Iran dan ana wane ne dan ana wane ne. Iran ƙasa ce a Asiya, kuma ƙasa ce wanda ta yi kusa da China idan an diba nisanta da Amurka. Iran ƙasa ce tana cikin ƙasashen BRICS wanda suke mu'amala tare da Rasha tare da China. Muka gani har babban jirgin yaƙi wanda ya tashi na cewa wajejen ranar 25 ga wannan watan wai zai tafi ya bugi Iran. Duka masu ilimin siyasa suka ce ashe daman wannan yaudara ce, ƙarya ce, an motsa abun nan ne dan in wani abu ya faru a China wa'annan jiragen su je ta yi su ƙara ma sojawan da zai su yi juyin mulki a China ƙarfi. Sai Taiwan kamanta a China kamar Venezuela ga Amurka. Bayan Amurka ta ɗauki Venezuela nan, China haka za ta shirya ta je ta ɗauki Taiwan. ƙasa ce wanda take ƙasan kariyan ƙasar Amurka, don mu gane da wannan maganan. Amma kuma ga ta ƙasa ce a cikin ma China za a ce. China kuma har ma aka ce tana shirye-shiryen haɗa sojawa don ta je ta kai hari a cikin Taiwan, ta ɗauke ta yi shugaban ƙasan, ita ma ta yi kontrolan Taiwan kamar yadda Amurka ta yi kontrolan Venezuela. Yaƙi ne na cewa kowanne yana so ya yi kontrolan gefen shi. Da Amurka ta ɗauki Venezuela, China ba ta yi wani damuwa ba, ba ta ce komai ba, abokin da ya hulɗa na kasuwanci ya ɓace mata. Amma idan Amurka tana so ta kai ma Iran yaƙi, China ba za ta taɓa bari ba, tunda za a karya Iran, kenan an taɓa China, an taɓa musu gefen su. Amurka za ta yi ƙarfi a kusan China, abin da China ba za ta taɓa bari ba. Muka gani har cikin wannan satin da muke magana, jiya ne ko shekaran jiya, aka ce jirgin yaƙi 16 tare da ɗaukan kayan yaƙi na kirki sun sauka a capital kin Iran, Tehran, daga ƙasar China da a ƙara ma Iran ƙarfi. Yaƙi ne ake karara na kontrolan duniya, kama ana wani colonization ne, amma tsakanin manyan ne, kowanne yake zuwa ya sa ƙarfin shi a wurin da ya kamata ya sa. Wannan shine abin da yake faruwa. To su kuma sojawan China a nan menene za su ci amanan shugaban ƙasansu? Yawaici ba zancen kuɗi ba ne, ta yi wani alƙawali ne na cewa shi ma wanda General King, wanda shine Vice President kin ƙasar China, yana so ya zamanto shine China gaba ɗayanta, shi yake kontrolanta
ta yi ra'ayin shi ya bambanta. Kuma wannan mataimakin shugaban ƙasar China da ake magana abokin yarintan shi ne, tare suka yi yaƙin Vietnam, tare suka yi gwagwarmayar mai da China yanda take nan. Kenan in wani babba a cikin China ya hito ya ɗan goya bayan shi ko daga Amurka, to abu ne wanda yana da buƙatar dogon nazari na cewa shi yana da bambancin ra'ayi ne da zai, kuma yana neman ya zamanto shi ne shugaban, amma duk da haka in dai da gaske ne ya ba Amurka baya, kenan zai zamanto shi ma kawai ma'aikacin ƙasar Amurka ne, kenan China ta faɗi. Idan China ta faɗi a siyasance, kenan Putin ya zamo shi kenan shi kaɗai, daga shi sai wancan yaron na Koriya. In aka matsa ma Putin, kenan sai mai da yaƙi na girman diyar na bumabuman nukiliya da shi da wancan yaron na North Korea, duniya tuka da ɓace. Ko muna son tahiya ta yi ko ba mu son tahiya ta yi, dole mu yi fatan China ta riƙe ƙarfinta, tunda idan China ta faɗi kuma aka zo aka sa Putin gaba da North Korea gaba. Bayan sauraro wannan sahihin labarai da muke ɗauke da shi a cikin wannan tilin tamin mai albarka, ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Idan baka manta ba, ka dangwala mana alamar liking akan wannan bidiyon namu da ka saurara, domin ta haka ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran a koda yaushe. Idan kuma baka manta ba, ka dangwala mana alamar subscribing, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zamu iya sanin kana bibiyar labaran namu a koda yaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Mun gode.